dai ka san kana WhatsApp ko kana TikTok ko Instagram ko Facebook, wannan bidiyon naka ne ka tsaya ka kalla domin tabbacewa za ka karu. Wannan bidiyon zan nuna muku ta yadda za ka yi creating din link ɗinka ba tare da ka ɗaura number ka a social media ba, saboda TikTok suna yawan rufe mutane posting idan ka je ka sa lambar ka. Zan nuna muku yadda za ku yi creating link ɗinku ku ɗora shi a jikin profile ɗinku, da da an danna zai kai zuwa kan WhatsApp ɗinku, wannan bai saba doka ba. Dan Allah ku share din bidiyon nan domin wasu gani, saboda bidiyon nan yana da matukar amfani. Kafin na dora muku bidiyon nan, kada ku manta ku danna nan kasa har kullun ku boyen na account din gaba ɗaya. Bayan kun bi ku zo comment section ku sa ABK, wanda ya fi samun liking a comment section zan ɗebe ku da dama kuma su mun naga kun samu account ɗinku ya inganta sosai. Bari dora muku bidiyon ku gani. Da Allah ku share, kada ku manta ina live karfe 9 zuwa karfe 10, 11 zuwa 12. tambaya ce ko mutane kake so account ɗinka zaka samu muddin ka shigo live ina. Bari zan dora muku bidiyon ku gani. Da fari gashi na zo WhatsApp dina, ga number da bana amfani da ita, zaka shiga cikin wannan number kenan. Misali ga number nan second number ɗinka, ka je ka shiga number da ka san baka amfani da ita, kai rubutu ba matsala. Sai ka zo wajen alamun rubutu, ka danna wajen alamun rubutu, zaka zo kai rubutu kamar haka wanda zan rubuta, kai ma shi zaka rubuta HTTPS. Kuna gani? Sai ka zo ka sa slash. In ka sa point ɗin nan guda biyu zaka sa slash. Bari ku ga yadda zan sa slash din. Kun ga na sa slash guda biyu. Bayan ka sa wannan slash din guda biyu, sai ka zo ka sa WA. Kun ga shi ma gashi nan na rubuta duk abin da ku ga na rubuta, ka sa me din nan WA din nan .me din nan, sai ka dada sa slash. Sai nan idan ka zo zaka zo ka sa number ka ne a wajen. Amma number ka idan ka tashi sawa zaka cire plus din nan. Kowane country ne ma dai zai cire wannan plus din na farko, sannan sai zaka sa 234, sai ka sa lambar ka gaba daya. Ba ruwanka da plus din nan na farko. In ka sa plus din nan na farko ba zai yi ba. Bayan ka gama sa, bari mu gama sa number mu, zaka zo kai copy. Kuna ji? Bari mu gama rubuta number nawa, sai mu zo mu copy. Gashi na gama rubuta number, zaka tura, sai ka zo ka danne kansa sau biyu. Misali in ka zo ka danna kai typing sau biyu, ka danne kan wannan rubutun, zai baka dama kai copy. Kun ga na yi copy din link din, sai ka yi back. Bayan ka yi back, zaka zo ka shiga cikin Chrome ɗinka ko Google ɗinka, sai ka zo nan wajen. Misali ga alamun sacin nan, kun ga anan wajen, to za ku rubuta wannan abin kamar haka wanda zan rubuta yanzu haka. Shi ma za ka rubuta shi, ka je kai sacin, zai bude, sai ka je kai pasting din wannan link din da ka je kai copy. Kun gani gashi na sa TINY, tini za ka sa. Bayan ka sa, sai ka zo ka sa URL. Kuna gani? Bayan ka sai kai research, gashi nan kun ga ya bude. To idan ka zo za ka zo ka shiga wannan na farkon, za ka shiga wannan na farkon, za ka shiga na farkon nan, shi za ka shiga. Bayan ka shiga, sai ka zo nan na farkon nan, enter log link here. Za ka zo kai pasting din wannan link din da kai copy a can. Kun ga na sa shi a nan wajen. Bayan ka saka, shikenan sai ka zo ka danna nan wajen. Bayan ka danna nan wajen, zai baka dama. Kun ga ya bude, sai ka zo kai copy din link ɗinka. Shikenan WhatsApp link ɗinka ya riga da ya create. Kun gan shi nan, wannan shine WhatsApp link ɗinka. Sai kai copy din sa, za su baka dama kai copy gaba daya. Bayan kai copy, sai ka je ka ɗora shi inda kake so. In ta WhatsApp za ka ɗora, sai ka je kai paste din shi, ka aje abinka. Kun ga gashi nan zan ɗora yanzu link ɗin nawa. Ga link ɗin nan nawa, kun ga na ɗora. Kun gani shikenan na yi creating link nawa kenan na WhatsApp. Za ka iya zuwa ka ɗora shi a ko'ina. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna like, sannan ku yi sharing domin samun irin waɗannan bidiyoyin. Ma'assalam. Ma haɗa bidiyo na gaba. Mai tambaya zai iya comment section.